Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Chers téléspectateurs, chers compatriotes, citoyens nigériens, al'ummar Niger ina yi muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Tout d'abord, je respecte une minute de silence pour mes chers frères compatriotes assassinés par deux frères ivoiriens. Da farko zan girmama minti guda na karrama 'yan uwanmu da aka kashe a Côte d'Ivoire, insha Allah. ‘Yan uwa 'yan Nijar, ina yi muku fatan alkhairi. Allah ya samu wanye lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasanmu, kuma Allah ya ba mu shugaban ƙasanmu ikon yin adalci. Allah ya bar mana shi, Allah ya kare mana shi. Shugaban ƙasanmu mai adalci Muhammad Bazoum, muna tura mushi jinjina ta musamman da maganganun da ya yi da bakin shi na goyon bayan 'yan Nijar, na kare al'umma ta Nijar a duk inda suke. Shugabanmu alhamdulillah, Allah ya ba mu shugaba mai tausayi kuma matashi wanda zai shigo kanmu. Saƙo na al'umma ga 'yan Nijar, ina mika saƙon ta'aziyya ta ga iyayen wa'inda aka kashe, wa'inda aka daddatse da adda a Côte d'Ivoire, 'yan uwanmu musulmai 'yan Nijar Hausawa. Ina mika saƙon ta'aziyya. Allah ya ƙara muku haƙuri, Allah ya ba ku wasu, kuma Allah ya sa kwanciya huta ce. Allah ya kai hasken kabari, Allah ya kai haske cikin kabarinsu. Kuna tare da shugaban matasa Abu Khalid Isa Musa, wanda yake nan cikin Libya. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun tura saƙonmu kuma saƙonmu ya karɓu. To amma abun da ya faru a Côte d'Ivoire, wannan saƙo ne na musamman, avertissement ne ga mutum uku a Nijar. Abin da aka ma 'yan uwanmu a Côte d'Ivoire, saƙo ne ga 'yan Nijar mutum uku. Na farko, saƙo ne ga shugaban ƙasa. Na biyu, saƙo ne ga masu kuɗi. Na uku, saƙo ne ga hukumomin Nijar da polisai da jandarmomi. Wannan saƙo naku ne. Abin da ya sa na ce saƙon polisai ne da jandarmomi, to polisai da jandarmomin Nijar wanda suke tsayuwa kan hanya suke tare motoci, wannan ƙalubale naku ne. Wannan 'yan uwanmu da aka daddatse da adda, ɗan Nijar yana ihu yana kuka, haka ya bar duniya ana datsar shi yadda ka san naman kare ake datsar shi. Mun yi kunci, mun yi kuka da hawaye, ba mu ji daɗi ba. Wannan saƙo na polisai ne, na jandarmu ne. Su 'yan Côte d'Ivoire suna jan hankalin polisai ne da jandarmu. Ku polisan Nijar, wannan bidiyon da ya faru, wanda aka watsa cikin Côte d'Ivoire, dalilin shi aka kashe 'yan uwanmu. C'est vrai, magana gaskiya ba bidiyon Nijar ba ne, na Nigeria ne. Amma mun sani, ni ba na muku ƙarya ba, ni Abu Khalid, ni na sani polisai da jandarmu wani lokaci kuna walakanta etranje, 'yan kasashen waje masu shigowa Nijar. Dan ni na gani da idona, hukumomin Nijar kuna cin mutuncin 'yan kasashen waje wani lokaci. Saboda haka wannan kalubale naku ne. Wallahi da kun bugi dan Côte d'Ivoire guda, to namu 100 za su kashe. Da kun bugi dan Burkina Faso guda, namu 100 za su kashe. Da kun bugi dan Ghana guda, saboda cin hanci da rashuwa, saboda bai ba ku jika biyar, bai ba ku jika 10 ba, ku sabke shi daga kar. Dan na gani inda yanzu yau dan Najeriya in ya shigo Nijar nama ne a wajen polisai, dan Ghana in ya shigo Nijar zai wuce nama ne a wajen jandarmu da polisai. Ni na gani da idona. To wannan c'est un défi, wannan naku ne polisai da hukumomin Nijar. C'est pour vous ça. Si vous aimez vraiment le peuple nigérien,
respectons les étrangers qui traversent notre pays, notre terre. Il faut qu'on respecte. Wallahi, idan mutum yana ɗan adam baka girmama shi ba, to dole ka girmama shi dan sabida ma ka kashe ƴan uwanka da suke waje. Wannan saƙo ne ga al'umma da hukumomin Nijar, kashe-kashen ƴan uwanmu da aka yi. Saboda haka daga yau polisai da gendarmu in ɗan waje ya shigo Nijar ku girmama shi, mutukar ba so kuke a kashe mu ba, wallahi ku girmama ɗan ƙasar waje. Na sani wannan bidiyo ba namu ba ne, amma wallahi wani lokaci kuna sabke etranje 'yan kasashen waje kuna ba su wahala. Na gani da ido na, ba labari aka bani ba. Kuma sako abin da ya sa na ce abin da aka yi a Cote d'Ivoire sako ne ga hukumomin Nijar da shugaban kasa. Akwai wata baiwa Allah lokacin da na saki bidiyo na zuwa ga 'yan Cote d'Ivoire, na musu sako message zuwa al'umma Cote d'Ivoire, 'yan kasan Cote d'Ivoire da Faransai. Akwai da ta yi kira na, ta ce mini c'est toi le président de la jeunesse selon ce que j'ai appris. Na ce oui, tout à fait. Ta ce to in ku kai president da shugaban matasa, to ka ja hankalin mutanenka, ka kiri shugaban kasanka ya kwashe mutanen shi daga kasanmu. Kun zo kun cika mana kasa. Haka ta ce mini wallahi da bakinta. Ta ce ils ont rempli, vous avez tout rempli notre terre. Vous avez rempli notre terre, putain, et dégagez. Haka ta ce mini ku kauce ku tai ku kasashen. Kun ga wannan sako ne ga hukumomin Nijar, sako ne ga shugaban kasanmu Muhammad Bazoum. Lalle da ba mu dai kasar wani ba a walakanta mu, a samu ma matasa aikin yi a cikin kasa. Wallahi duk wanda yake samun jika 3 a wuni a Cote d'Ivoire, a Algeria, a Libya, wallahi in zai samu jika 200-300 a Nijar, wallahi ba abin da zai hudda shi daga Nijar. Babu wanda zai bar iyalin shi ya tayi wata kasa, ya bar iyayen shi da dangin shi da ƴaƴan shi ya tayi wata kasa. A kawo mana mafita shugaban kasa. Matasa ko kashi 100 ba su dawo ba, a ce kashi 35 an maido su ƙasa, an samu musu aikin, an yi karyan entreprise. Tunda mutane nan dako ne muke, wani kwaɓi yake na siminti, wani birgi yake buga. In akwai shi a Nijar ba abin da zai kawo mutum nan wajen, babu shi. Saboda haka wannan shine sako nan. Sannan kuma al'umma, hukumomin Nijar, saboda haka wannan sako naku ne. In kuna so a karrama 'yan ƙasanmu a ƙasashen waje, to kuma ku karrama 'yan ƙasar waje a Nijar, ku girmama su. Ku ga mutum da sai da yawo da katikin shi da fasfor ya zo, amma polisai sun rike shi sai ya ba su jika 5 ko jika 10. Saboda haka cin hanci da rashawa, baban 'yan Nijar Muhammad Bazoum, babban sakon da yake wurinka yanzu, babban aiki shine abinda za ka fara yaƙa shi ne corruption, cin hanci da rashawa.